sigina sai an mata sigina. Hajiya. Ba mu ka yajiya. Ai irin mata bariya. Malam! Kai! Kaddarata ta gaza. To gaskiya idan kika bata min rai zan yi auren kuma in ga abin da zai faru. Me baka ci me baka sawa? Ha? Na baka yan bori su baka. Bayan shekarar 2024 da muka yi bankwana da ita, a wannan shekarar ta 2025 sun shirya tsab domin kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa. Shiri ne wanda ya zo da wani irin sabon salo wanda za ku yi mamaki musamman mata. Wannan shirin naku ne yanda za ku ga turka-turka da kuma cin amana, tashin hankali da kuma zamba cikin aminci. Ba na son a daga abun murya har mutanen waje su ji. Na tona! Barawo! Mutanen unguwa ku shigo! Wannan fatan daji! Bismillah! Kaddarata. To na rantsa da girman Allah ba ma buƙatar ka a cikin wannan. Idan kika min rashin kunya zan mai da ke tattabara. Shiri ne wanda babu wanda za a faɗa masa ya ji, kowa cin karansa yake babu babbaka domin ku su matan fim ɗin sun shirya ne tsab domin bugawa da duniya. Yau na zo da masifa da bala'i cikin gidan nan wanda biki taba gani na yi ba. Kuma wallahi kana taba ni a cikin gidan nan sai na buga maka wannan abu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un malam kai ma ka fara. Hijira Movie Ton su ne suka zo muku da wannan sabon shiri. Marubuciyar labari Maryam Sadi, daukar nauyin shirin Arsani, wanda ya shirya shirin Abdulaziz, ba da umarnin shirin Baffa M Sharif. Kaddarata. Maman mu ce ta tashi ta je ta dubo mana masifa da bala'i. Ta kawo mana mai soye-soyen kwai, ta kawo mana dan Daudu cikin gida. An yi da ke dundunne da dunduniya. Dan liman ne da dan na'ibi. Ka san wannan din waye ne to a waje na? Waye wannan din? Wagala inuwa dan golo. Waye wannan din ne? Yanzu dai labari zan baka da dumi-dumi wallahi matarka kana fita take fita. Sai ku subscribe ku danna mana karrawa a YouTube channel mai suna Hijira Movie Ton TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin karfe 8:30 na dare. In downloading kuna iya samun wannan fim kai tsaye a gurin Abdullahi Dogo kasuwar Kofar Wambai. Haka zalika ina masu son tallata hajar su suna iya shigowa domin a tallata kuma a tafi da su. Tsayuwar shirin zai zo muku ne bayan sallah da kwana 10 inda zai fara zuwa duk ranar Laraba misalin karfe 8:30 na dare. Kaddarata. Sai mai ganganci. Kai ma ba abun kunya bane in ya ga maka riga da wando a gurin nan. Za ki ga matakin da zan dauka muku. Ki sani aure fa ibada ne. Ki kula da abin da kike yi. Allah rufe mu baki. Ka fita daga harkar suna gaya ma. Dan faɗi sunan yanka banda ina ganin darajar tsohuwarki. Billahi al'azim da sai na miki tsirara yanzu a wajen nan. Kaddarata. Sai mai ganganci.